duk abubuwan da kake ga ake yi a fim, duk abin da kake ga ake yi a fim a zahirin gaskiya a rayuwar duniya kawai waka ce ba a yi, tunda baka taba zuwa gida ka ga mamanka da babanka suna waka ba. Amma duk abin da ake yi a fim to an taba yin shi a zahiri, kwaikwaya akai ka gani. To wancan karakta ne, wancan amanan da ne bai zama lalle a zahiri zan iya yin wannan amanan ka gani. Zai iya yiwuwa kuma ma na ma fi haka ka gani. Shi wancan karakta ne, ba za ka iya jojin mutum akan karaktan da saka shi aka yi ba ka gani. Shi yasa za ka ga, amma kuma akwai wani lokaci da shi dan kallo wani lokaci ba a fahimta ba ne, jin abun kaman gaske ne yake sa sai kaga mutane su dinga daukan abun kaman gaske. In ka saba fitowa a dan iska a dinga maka kallon dan iska, in ka saba fitowa a mutumin kirki a dinga maka kallon mutumin kirki, in ka saba fitowa a mai neman mata a dinga maka kallon mai neman mata, in ka saba fitowa a dan daba a dinga maka. Idan kai ka saba fitowa a fim maybe kana fyaɗe sai kaga mata sun tsane ka saboda daga sun haɗu da kai za su dinga kai wancan dan iskan wancan kaza.